A lokacin da ya shuɗe, Uwais ya shawarta da mutanensa domin yin farmakin ɗaiɗai wa mutanen Hisham ta hanyar ɗauke su zuwa mabambantan wurare. Sai dai kash hakan bata samu ba domin Hisham ya gano shirinsu ya kuma janye nashi mutanen daga farmakin. ‘Yan baiwa. Ranka shi daɗe. A can yankin su Malam Uwais, mun samu labarin tsibirin nasu sai ƙara cika yake. Rundunarsu na ta ƙara yawa. Ya kake ganin za a yi? Wane mataki kake ganin za mu ɗauka? Zan ɗauki mummunan mataki a kan shi. Zan watsa dakarun da fadarsu. Zan rosa tanadinsu. Zan tarwatsa rundunarsu. A gabatar da shirina. Yanzu ba sai an jima. Yawa wannan shine location din namu. Kamar yadda kake gani a taswirar nan. Zai fi mana sauki idan muka bi hanyoyin da ke wajen gari. Yadda za mu iya fuskar su. To amma kana ganin wa'annan hanyoyin idan muka bi su ba matsala ba za a samu wata matsala ba? A haka dai za mu yi hakuri. Ita kaɗai ce mafita a gare mu. Ba mu da wani zaɓi. To amma fa ka san mutanen nan zuwa wurin nan da haɗari saboda suna da wani tambari a hannunsu. Wanda idan suka gani suna gane wannan nasu ne ko ba nasu bane ba. In ba naɗin maka ba mu da wani zaɓin da ya wuce haka. To shikenan ba damuwa in ka shirya. Muna iya tafiya kawai. Malam Uwaisu, wani abu kake kallo wanda za mu yi gaba? Ya kamata mu koma fada, saboda Isham da mutanensa sun gane shirinmu. Ba za mu sami ikon rarraba su ba, kamar yadda muka shirya. Za mu iya komawa fada yanzu. Ina ga kaman mu tsaya daga nan gaskiya kila mu samu abin hawa tunda mun dan fara baro gari ko? To kuma ina ganin gurin kamar da nisa wannan. Ko dai za mu dan fara tafiya a cikin gari ko fara gaba. To muna iya tafiya. Mu je kawai. Me waye wancan? Waye kai ka ga wani mutum ya tsaya mana hanya? Idan da gari. Tunkare shi. Tunkare aiki. Harun da Haris sun ƙetare wannan farmaki na Ilyas yayin da suka ci gaba da tafiya domin tunkarar wannan yanki na Malam Uwais inda yake ci gaba da horar da mutanensa domin shirin gwabzawa ta gaba. Har wa yau hanyar sun sake haɗuwa da Aziza yayin da ita ma ta yi ƙoƙarin dakatar da su.
Daga wannan lokaci ne Harun da Haris suka yi nasarar haɗewa da mutanen Uwais. Kai Uwais, ina da labarin shirinka da 'yan tsirarin mutanenka. Ina so ka sani da kai da su gabaki ɗayanku ba bakin komi kuke a wurina ba. Ina umurtar ka da dukansu ka sa su bar gurin nan yanzu. Ka Hisham, ka sani barazanarka ba za ta samu rasa ƙwarin gwiwa ba. Babu ɗaya daga cikin biyu da ka lissafa wanda zai faru a nan. Kai ne da mutanenka za ku bar nan wurin yanzu? Ku kashe su dukansu. Da kyau. Na ba ku kariya a yanzu, amma ka sani wannan katanga tsafin taka ba za ta dawo ba dindindin. Zan dawo a lokacin da ya dace. Ba mu yi nasara ba a wancan gwabzawar da muka yi. Ya kamata mu canza sabon shiri. Ranka ya daɗe, ni ina ganin shirinmu na ɗauki ɗaya-ɗaya ba za mu yi nasara a kai ba, ya kamata mu afka musu kawai, duk da dai sun gane shirinmu. Ranka shi daɗe, akwai gudunmawar da zan iya badawa idan an bani dama don yin shiga kutse a fadar su don samun bayanan sirri. Aikinmu shi ne faɗa domin nasara, umarninka kawai muke jira ranka ya daɗe. Na ji dukkan zantukanku, sai dai ku sani duk wanda ya kuskura abokin gwabzawar shi ya yi nasara a kan shi, to dukkan tasirin tsafin shi zai fita daga gare shi. Daga wannan lokacin baya da amfani a tare da mu, zai zame mana matsala, ba ma buƙatar shi. Ina so ku kiyaye wannan, don haka a jajirce, a tabbatar da cewa an yi nasara a kan Uwais da dukkan dakarun da ya tanada. Ba na so a samu matsala. Za ka iya zuwa, sai dai kai hattara, don Uwais yana da haɗarin gaske wanda ba za ka iya ƙetare shi ba. Yana da ƙarfi, ƙarfi kuma ba na wasa ba. Kadi balance yo to ki taho. Bawo za ka ɗan kawo farmaki sai ɗan tare shi ma.